Kaf Kano. Ba mai kyau na. Kaf Kannywood. Ba celebrity. Je ga cikatta da batse wata. Ba mai kyau na. Allah wallahi kare Allah sa mata. Ai ko gashi nan. Allah Kannywood ba ƙarya take yi ba. Ai Kaf Kannywood ba mai kyau na, ba celebrity kuma kamar ni. Duk Kano kuma ba daya. Ba mai kyau na. Wata kuma haka. Kwarai ku ba mai kyau na ni na gama. Gaskiya ne ka dauko ki. Ikon Allah. Ba shakka. Lalle wannan ai gyaran gara ne wanda ai ya riga ya gama cin kwaye ka ce wai Kaf Kannywood kaf je ga wai cikata da ba tsewa ka ba ma hukaci ne kamar ka ɗan wawu ya ɗan shasha da shiga Kaf Kano. Ba mai kyau na. Kaf Kannywood. Ba celebrity kamar ni. Kaf Jega. Ba mai kyau na albura. Ta Allah sarki. Kaf Kano. Ba mai kyau na. Kaf Kannywood. Ba celebrity kamar ni. Kaf Jega. Ba mai kyau na albura. Ya sake. Ka ji kamar lokaci wai Kaf Kannywood ba mai kyau shi. Wallahi ko bara ma yafi ka kyau. Hauka maganin ki Allah. Kaf Kannywood dai ba ma hukaci kamar ka. Wallahi ba ma hukaci kamar ka. Ka ga yaro wanda ka san an roƙo. Wai ba mai kyan shi. Ko ni nan ina ga na fi ka kyau sau 40. Kaf Kano dai ba ma hukaci kamar ka. Kaga inda Allah ya sa na jera mutumin ya aka yi ne Kilina kai ne haka a hanya? ai ni wani abin mamaki na gani Me faru? ina wannan gyaran garayen mai yawo a anguwa Wannan wanda ya ci kai din da ya ci kwaye wanne kenan? wai wanda ake cewa ko Kaf Kano ne ko Kaf Kannywood ne ko Kaf ina ne da ina ne Sai ka ce mun wannan Kaf Kano ba ma hukaci kamar shi. Ai wannan ina ga ma yanzu nan ka ta kafi inda ka zagaya zaka ana Kaf Kano da ya ce ba mai kyau kamar shi a ce ba da ma hukaci kamar ka. Haka yara suke ta mai ni abin ya ban mamaki. Ga kana ganin sa dai kamar an roƙo shi amma wai shi ke cewa Kaf Kannywood ba mai kyau ne. Abin ya daure min kai na rasa ma dan gidan uban waye. wai da ma an ya kafa ka san shi To wallahi wannan yaron ina ga dama can shi a dawano din ma bacin an kai shi wajen mahaukata sai an haƙa rami an saka shi an zuba mai kankare. Saboda hakan yayi yawa. ai ko ya ci Wai da a ce Kaf Kano ya ce ba mai kyau wai ba kuma. mai kansa Kaf Kannywood wai ba mai kansa wai har ni ma wani ƙara zuga shi nake wai ce ya ci kanta da ba Wai ba ka ce Kaf Kano wai sai ce ba celebrity ka. Wai har su Allu su Adam A Zango su Fati Washa su Rahama Sadau wai duka ba su kai shi. wannan da lafiyayye ne yan Kannywood wallahi sai sun ci mura uba Wallahi ni ina tare wannan ka san me kamata ni. Kamata ya wannan mu je mu nemi da wannan irin masu kama a mutane. taimaka masa Lallabo su tallabo cikin dare su kama yi a sa shi a mota. kaga dama ga shigowar sanyi Kai zai fara duka. lokacin su ne yanzu ana ce da wannan lokaci ya zo na wayar sanyi shikenan kuma wanda ba su ka dan cikai masu Wai kwakwalwa ina irga bulo na ne. Ka san damuna tana tantowa. Ina so in gyara saman gidana. Amma ni dai wannan Kaf Kano din ina baka shawara an ka gan shi a hanya ka canza. Allah Saboda wannan Kaf Kano din da yake buƙatar in ka ce kaf sai dai ka ja kaf zabga ba mari. Allah Ahab. na ga alama To ka kiyaye. to ba komai Dama ga kaga ka je kade. Ai kai ma din ka san kai ma tamu akwai tamu da kai. to kuma ya faru Akwai tamu da kai. me ya faru Saboda abin da kake nima kana bata min rai. Kana bata min rai. me kuma Ki kawai ka tafi. Ka tafi. Je ka. Allah kiyaye. bari ne zan dawo Je ka na ce zan dawo dai wataran kana ka kaf. zama Kaf Kanan ne Allah ya dide ma. Allah ya dide ma. ko kai ma ka zama Kaf Kannywood Allah ya dide ma. ko kai ma ka zama Kaf je ga cikin Ubanka ya haihu. Ubanka ya haihu na ce. Ka san Allah ne sai an gamza ma marmaran nan.